Fassarar. Ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin a sa su a cikin WhatsApp group inda za su ringa samun sababbin fina-finai Indiyan Hausa wanda mutum ba zai same su a YouTube ba kamar yadda kuke gani. So duk wanda yake so ya shiga cikin wannan group din zai biya kuɗi ne nan duk wata za a sa lambar shi a cikin group din da zai ringa samun su a cikin sauki ba tare da mutum ya sa password ba ko kuma ba tare da mutum ya sha wuyan neman su ba. So za ka ringa samun sababbi ingantattu a cikin wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Duk wanda yake son shiga wannan group din zai yi mana magana akan lambar wayar mu kamar haka +234 8105 93 25 36. So za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya, kuma ga waɗanda suke son a ringa turo musu fina-finai za su yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke so, insha Allah mu kuma za a nemo a turo wa mutum sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine na mafi sauki ga dukkanin wanda yake son samun fina-finai Indiyan Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp a cikin sauki. Idan kana zaune a Libya ko Niger ko Nigeria ko Algeria ko Cote d'Ivoire duk ƙasar da kake a faɗin duniya ko Saudiya, za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya sannan da farashin kuɗin. So ga waɗanda kuma ba sa son shiga tsarin group ɗin, so waɗanda suke so a turo musu da wasu fina-finai da suke so ko da a ce tsofaffi ne, mutum shi ma zai iya faɗa sunan fim ɗin da yake so, idan da akwai za mu gaya mai kuɗin da zai biya za a nemo a turo mai. So wannan tsari shine mafi sauki ga waɗanda suke son samun fina-finai da sauri sababbi a cikin WhatsApp group ɗinsu ba tare da matsala ba. A cikin WhatsApp za ka same shi a cikin sauki kamar yadda kake gani. Ku sauke application ɗin Arewa Trending a wayoyinku domin samun ingantattun shirye-shiryen Hausa masu nishaɗantarwa da ilimantarwa, wanda suka hada da littafan Hausa Novels a rubuce, labaran duniya, fina-finan Hausa, labaran Kannywood, shirin Muleka Duniya da waƙoƙin Hausa, bidiyo da audio, musha dariya, koyarwa da duk wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa, dukka za ku same su a cikin wannan application ɗin na Arewa Trending. Za ku iya shiga Play Store inda kuke sauke application a wayoyinku domin sauke wannan application ɗin na Arewa Trending. Ga wanda kuma suke amfani da kwamfuta ko wayar iPhone, za su iya shiga website ɗin www.arewatrending.com domin samun duk wani abu da yake cikin application ɗin cikin sauƙi. Wannan application ɗin ya tattara muku komai waje ɗaya domin sauƙaƙa muku wajen samun dukkanin wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa.